Ke duniya, ke da baki da tabbas, me yasa a kullum kike ƙara ƙawata kanki da ababen ado na rahusa, wanda ke ɗauka da jan hankalin ɗan adam? Ke da ba dawwamammiya ba, me yasa kike ƙoƙarin saka dole sai an so ki? A ƙarshe kuma ki yaudari duk wanda ya so ki da gaske. Ki jefa shi cikin tashin hankalin da a ƙarshe ko nadama ba za ta amfana masa komai ba. Gare ku ‘yan uwana maza da mata, manya da yara, tsofaffi ban cire ku ba samari. Ina mai ƙara tuna mana cewa duniyar nan ba gidan jin daɗi ba, ba waje ne ba da za mu zauna na dindindin ba. Sai dai waje ne na gajeruwar rayuwa. Idan muka duba, ina iyaye da kakanninmu yau suke? Ina wasu 'yan uwa da abokan arzikinmu suke? Babu su a tare da mu. Sun riga da sun koma ga mahaliccinmu. Shin me yake ruɗar da mu akan cewa mu ba za mu je inda suke ba? Me ya ba mu ƙarfin gwiwar cewa idan mutuwarmu za ta riske mu, za a sanar da mu? Shin muna tunanin cewa duk yadda muke son duniyar za ta cece mu ne a ranar mutuwa da hisabi? Ashe ku da ba mu rasa 'yan uwa da iyayenmu ba, saboda na sani tabbas duk yadda muke son duniya, wasu daga cikinsu sun ninka mu sau dubu. Don haka mu gane gaskiya mu tuba ga Allah. Ku duba abubuwan da ke faruwa a rayuwar nan yanzu. Kisa, zub da jini da kuma kidnapping sun samu matsuguni a inda muke yanzu kuma muke rayuwa. Ba a ɗauke su laifi ba, ba a ɗauke su komai ba. Gare mu babu rayuwa cikin aminci, jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Ashe ko ya kamata mu gyara ayyuka da halayenmu don samun lafiya daga waɗannan cututtukan da suka addabe mu. Saboda ba kowa ya roƙa mana waɗannan ba, illa mu ta hanyar ayyukanmu da kuma kalamanmu. Mun saki Allah muna gaban kanmu. Babu wani shugaba ko sarki ko wani mai mulki da muke tunanin zai iya magance mana wannan cututtuka da ya wuce Allah. Don haka mu gane gaskiya mu tuba ga Allah. Sa'an nan mu so junanmu da zuciya ɗaya, mu kula da amana, mu ƙyale ƙabilanci, mu kore cin hanci, mu tsayu akan gaskiya wanda ita aka yi ma laƙabi da dokin ƙarfi. Da za mu daure mu kwatanta yin hakan, na tabbata da mun taimaki kawunanmu da kuma ƙasarmu, 'yan uwa da abokan arziki. Don Allah ko ba don muwa, ko da ƴaƴaye da jikokinmu da ke tasowa a nan gaba, don su samu ingantacciyar rayuwa a nan gaba, mu yi tunani mai zurfi. Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Amin. Suleiman Nuruddin, Captain Nuru, ɗan Gwarmai.